نعم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله فرقوا منا عبودي مع الله سبحانه وتعالى رساك مريودا مكما أولنا بمكتشي يوم تشكب ركاراتو كما أندا مكسابة كيف مشكتن كاراتو منا كاراتنا سيدة جماعة دنغني لكاراتو كندا وابو مالمين الشيخ ذو الكفل يكون كفية دسوف Majri Mahmud ana tafsir da ainihin wato karatun tafsirin Al-Qur'ani kuma na sabar bayan sallar Maghrib zuwa Isha da jama'a da sanar cewa samu sati ba za a samu ayyana ji hutu sai Allah ya sa ji kuma ba ayya ayi karatu ba dangane da aka satin da ke zuwan gama saboda bukin sallar da ke gaban mu a sabarin shi ba za a yi karatu ba shi na sanar shi kenan insha Allah amma daga champa kusu yaulad inda ke tafi da karatu na Umdatul Ahkam karfi fudu zuwa karfi biyar wannan yau shi ma an sayar da karatu kuma an gama satin da ke gaban mu ba za a yi karatu ba shi na saman shi sannan a zuwa ci gaban karatu wannan dangantakin da su ne sannan kuma na uku sallar idi da yake muna fuskanta ranar talata nan gaba daga ainihin wato masjidin tayyibin can abusu estate gurin baba malamu al-sheikh zulkifil usman yaga al-azhari an sayar da sallah karfi 8 da rabi karfi 8 da rabi kuma African time bane karfi 8 da rabi kacal insha Allah da ya buga no da sayar da sallar idi a wannan wuri shi sa wayan dake daura da wurin da sauran shi su kokarta su kiyaye lokaci karfi 8 da rabi masjid tayyibin daga ainihin Fadlu estate wurin karfi lokacin da yake za a sayar da wato sallah kenan Allah sa mu dace baki daya sai bayan Allah da yake suna taimaka mu wannan shiri duka muna musu addu'a Allah ka biya bukatu ainihin wato madrasan una da ainihin jama'an gidan duka da su ajiya haula muna musu addu'a Allah ka biya bukatun su duka baki daya sannan ajiya suwai ba maula ita muna mata addu'a addu'an ta kuma zuwa ga mamata da ke gidan gaskiya da sauran sana'a da lamurra duka da ka samu gaba baki daya Allah ka daidaita duka insha Allah sana abibu wani wasu muna kara tunasar da jama'a kamar yadda yake mun fari wancan sati akwai dabbobi wanda yake cikin ikon Allah an kazo da ya sasanta kai ma ka samu rabonka a ciki akwai sa wasu lafiyayyu suna ainihin wato gwannan na affordable kenan ka zo ka samu abu abibu warriors insha Allah za ku daidaita kuma kai ma ka samu rabonka a cikin wato wannan dabbobi baki daya Allah sa mu dace sai akwai bawayen Allah da yake ta taimaka mu wannan shiri fatan ta duka dan ta samu shekara da yake nan tana roƙa Allah babu malamin mu al-sheikh Zulkifil Usman yaga Allah ya kara mai ilimi masu nibin yawa akan wanda yake nan kuma fatan ta Allah sa wannan yaro zai gaje shi kuma har yin ce shi ita kullum addu'a da take yi kenan shi sa muna kara addu'a niyan ta na kwarin gare ta yi tun yanzu Allah mu roƙe ka tabbatar da shi kuma cire mata ayyukan wato wanda yake yafi Sheikh Zulkifil da yake kullun fatanta da samu irin shi to Allah mu roke ka ka sa yaron ya tashi ya bi wannan hanya har zai wuce inna ki zata ma kuma muna roƙon Allah Allah ya muna haka Sheikh ko da ka furuna ba kan haka kuma insha Allah wanda yake sun ki makalka ina roƙon Allah Allah ya biya bukatu sannan ita wannan boyan Allah kyakkyawan zato da yake tayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yujibuni fa'lul hasan fatan kirki yana burge ni da wannan fata da yake take yi Allah ya tabbatar mata da shi Allah ya tabbatar mata da shi sannan kusan duniya labar kullun na farewa inda ka koma baya kusan shekara 15 da yake ya wuce duka kana ngombe da zango da an ce zul ne ke eh kafin ke ne ko na'am ba san malam Zulkifil ba ko sannan kuma ba wani zul sabon zango gabariya ka ce zulu an san din baba ya gani Allah akbar to yau an waye gare kusan tun da na fito Misra har yau kusan ni don kaina sunan da yake na sa Zulkifil ya kai 10 Allah eh sannan wanda yake sun kira ni wani ma yana ce mai malam na yin sa sunan ka to wanga duka kikkiawan fata ne to Allah mu roke ka duk wanda yake suna da wannan niyya Allah ka ba su yaran da yake za su gade mu kuma su fiye mu sani da shi al-Qur'ani Allah ya muna haka nan sannan duk wanda yake zai taimaka alfarman al-Qur'ani Allah ka biye mai bukatu Allah na'am sannan akwai bayan Allah ta hanyar baba Isa ita ma ta roki addu'a zuwa ga ainihin wato Alhaji Siraju a ta English ana gidan gaskiya ga ainihin Alhaji ya wuli
da Alhaji Tahir sannan da Alhaji Alimi Dindu ga kuma Alhaji Malam Adam da ainin dangin nan na bamba duka baki daya ta roki musu addu'a matattun da ke ciki Allah ka kai wannan lada zuwa gare su rayuwar da ke ciki kuma Allah ka tabbatar da alheri a cikin sauran shekarun da yake ga saura kan sai muna kar addu'a Allah ya muna haka da wayanda suke ba da gudunmuwar su malama ba musan su ba duka niyyar ku wa ke taimakawa gurgurun halin shi to muna roƙon Allah ya biya bukatun mulka baki da amin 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 da bangaren mu kuma akwai sister kankan daga wasawasi ilai da sauran jama'an nan na ilai da sister ummu da jama'an nan na yanzu 5 da jan gurzu da jama'an nan na yanzu 4 da sister kanga alhaji mai doki da jama'an nan na yanzu 29 da ajiya ayin lati da amaryan alhaji usman da sister maimuna da umma abuya daga layin wangarawa da master titan electrician daga sabon zango da ajiya fatiha ci da Alhaji Dantani daga NZ4 da Garba kuma daga NZ12 da Mawa mata Alitobo daga NZ13 da Faruku NZ13 da Hajiya Salamatu da Jami NZ32 da sauran jama'an nan NZ32 da sister Mama matan Alhaji Bawa honorable kenan da kuma layin salisu Khalifa dukkan su Allah ya biya musu bukatunsu duniya na barin na ganin dai watan karatun ga yana haske dai kusan sauran zango sun mamaye dai to Allah ya bar mu da Allah da zama da mu lafiya sai nari Allah Allah zama da mu lafiya tun daga NZ1 najin tun daga kan sarkin mu kenan sarkin sarkin musangawa har zuwa ga NZ no 57 gabadiya na muku fata na alkhairi sarakunan da ke unguwar duka baki da akwai sarkin Mufti akwai sarkin Fufurawa ko akwai sarkin Yagawa akwai na kan Yagawa dukkansu muna muku fata alkhairi Allah kuma ya zama da mu lafiya Allah kuma ya gaba mu tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya muna haka nan jama'an najin gobe Arfah ko insha Allah kenan mu kira to kadan na'am ke mu gani su wane ne suka san girman Arfah insha Allah alhamdulillah rabbil alamin والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بركم رسادوا أولا سافيا تلهد واندشيني تقوص قوتا ذو الحجة شكرا تربور دالي هدود أربعين دبيو بيان جرم منزو صلى الله عليه وآله وسلم دقا مكة زوا مدينة wanda kuma shine insha Allah takwas ga wata na bakwai shekara ta 2020 miladiya murya kenan wanda muka saba sauraron ta a kowane lokaci irin haka wanda an kamata suna da sautu majalisit tayyibin limana murya kenan an wato matattaran nan ga mutane kwarai muna gode mu Allah da ya saki dawowa da mu a cikin wannan gida ta Haske radio 91.7 zamu ci gaba da karatu kamar yadda mun ka saba masallaro kamar da yake murka murga mai sani malamin ki tafiya cikin wannan karatu shine babban malamin mu Sheikh Zulkifil Usman Yaga Al-Azhari tare da alaramma malam Harith Mahmud sai muna tare da masauraran cikin gida akwai danwa malam Abdulsattar Usman Yaga ga ainin wato malam Ibrahim Mahmud ga ainin baba Isa Bamba sannan ga Akanwi Nazir murka muna tare a wannan wuri muna kare da kanmu addu'a baki daya bayan Allah mun manta ba wancan sati mun zo da karatu dan gane da ainin wato goma na farko a cikin wannan wata da yake muna ciki ba mu kare ba dama yana cikin sari na addinin musulunci addini mai ban sha'awa addini mai sari ana fita nan shi ka gani shiga nan ana fita nan shi ka gani shiga nan cikin goma na farkon akwai wata ibada kuma da yake ta kuma tana zaman kanta kuma a cikin goman kuma da kanshi kuma nawa ita ce ranar Arfah kusan ga gobe Litini cikin ikon Allah ranar Arfah kenan akwai ibada da yake dai a wannan rana ashe yana da kyau sheke jawon kullun mu mun manta ma ne mutuna saboda kar wannan gara ba sa kuma a waye gari kuma tasiri mana dan gane da haka zamu duba ainin wato Fadlu yawmi Arfah fadala na ainin wato babbar rana wanda muke fuskanta a gobe shine ranar Arfah karatun da zamu yi kenan tare da babban malamin mu Sheikh Zulkifil Usman Yaga Al-Azhari ni na ku Abdulrazak Said Harun duniya labari Sheikh ya shirya mu ce mai falaka tafdal wa jazakumullahu khaira a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الله أكبر الله أكبر الله أكبر
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله اللهم صل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن وكينا بركة إن مك بركة لزاجي وينشكرا نا حجري سننكما قامونا فسكنترنا مي جرماشيني يوم عرفة نعم رانا ديكي نزو الله صلى الله عليه وسلم يا كرن تدمو مسينشي sai da kafin mun magana da nazon wanda ne ba mun aya guda biyu ko insha Allah ne mai albarkatun alƙur'ani insha Allah ci gaba da karatu na'am alaran malam Harith Mahmud a ci gaba insha Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa an فَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ ولا تهلكوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا او به اذى من راسه ففدية من صيام او صدقة او نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب اللهم أن محمد صلى الله عليه وسلم ay mun istinas da ayoyin alqur'ani kuma ayoyin da ke batun aikin haji saboda mu roki Allah mu yi tawassuli da aikin kirkin da yake muke yi sa'annan da fama da muke yi muke kiran al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan idan hanya muridiciya kuna roƙon Allah Allah ya sa sabon shekara hakan ga abu da hanya a samu kuma a fama aikin haji Allah ka muna yani jinya kamar na maganin wannan alloba da yake yanzu ya mamaye duniya baki daya jama'a muna tare da Fadlu Yawmu Arfah fadala na ranar Arfah ranar Arfah babbar rana ne a cikin shekara kamar yanda yake Lailatul Qadr babban dare ne a cikin shekara idan mun lura alaka dake tsakanin ainihin daren Lailatul Qadr sa'annan kuma da ranar Arfah ko kuwa a muqarana da yake tsakanin su idan ka duba daren Lailatul Qadr majhula ba san shi ba kwana guda goma ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina iya ya faru a ciki so shi mu yi farin bautan Allah a cikin kwana guda goma nan duka baki daya amma idan ka duba ranar Arfah ma'luma an san shi duk duniya kowa ya san ranar Arfah rana daya ne sa'annan idan ka duba daren Lailatul Qadr kaga alqur'ani ya ce muna tanazzalu lil mala'ikatu war ruhu fiha mala'iku za su dinga saukowa a cikin wannan dare na Lailatul Qadr in an dace da shi amma ranar Arfah bakin da bai san kariya ba shine bakin annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace yanzilu Allah subhanahu wa ta'ala ila as-sama'i ad-dunya ranar Arfah Allah na saukowa a cikin duniya yace duk wanda ke da bukata ya fadi ni Allah zamai sannan idan ka duba
laylatul qadr a cikin dare ne yakan yi yau kai bautan Allah ashe gobe ne abin zai faru kuma gobe kai kwana marana arafa lokaci ne nayi ne mana darana ne ido na ganin ido bai yi wa a ce kai kwana inde kuwa ba ka zama gafalalle ba sai dai in kana tare da wani ciwo wanda zai sa mutum baka samu ranan arafa ba sa'annan ranan arafa rana ne mai girma da yake Allah na karban addu'o'in bayin Allah a ciki ya ishe ka saboda girman shi Allah yayi rantsuwa da shi was-sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud Allah ya rantsuwa da yawmul maw'ud ranan tashin al-kiyama walillahi an yuqsim ma sha'a min makhluqati Allah na da daman ya rantsaye dukkan abin da ya ga dama da shi amma kai baka da dama ka rantsaye da abin da ga dama sai dai ka rantsaye da Allah man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut duk wanda yake zai rantsaye to ya rantsaye da Allah idan ba zai rantsaye da Allah ba to ya kama bakin shi shi Allah ya saki rantsuwa ce wa shahidin ina rantsuwa da mai shaida wa mashhudin da ranan da yake mutane sun hadarci ciki ko kuwa wanda yake amma shaida Abu Huraira yace an tambaye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wan rana ne shahid manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yawmul juma'a ranan juma'a saboda a cikin sati shine ranan da yake Allah na bude kofan gidan aljanna a kulli kofan wutan jahannama sannan wa mashhud manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ranan arafa al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qimatu shay'i bi thamarati darajan abu duka masayin abu duka ana lallashin abu duka baki daya ba ku bisa ake lallashin shi ba ba kun yasa ake ganin girman abu ba sai dai saboda amfanin da ke ciki to Allah ya rantsi da ranan arafa saboda girman da ke cikin shi annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yazo cikin hadisin da imamu Jabir shine sahabi mai girma da yake ya rawaito shine wanda yake ya jiyo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yace idza kana yawmu arafa idan rana arafa ya kai yanzilu Allah tabaraka wa ta'ala ila as-sama'i ad-dunya fa yubahi bikum al-mala'ika Allah na saukowa idoke ku yayi alfari da mala'iku yace ku ji wa bayina fa yaqulu unzuru ila ibadi atawni shu'san gubran min kulli fajjin amik ku ji wa bayina sun zo min gashi nan sun yi biringizai sun yi kura sun fito wuri mai nisa idan an ka ce biringizai in ka duba kakannin mu da ba airplane ba plane da yake za su shiga su tafi ana tafiyan kasa ne lokacin da ka duba irin wahalan da yake ana yi sun fito wuri mai nisa Allah zai ce da mala'iku ushhidukum anni qad ghafartu lahum na kafa ku shaida ne na gafarta ma dukkan alazai waɗanda yake sun ka zo filin arfa yas'alunani rahmati wa lam yarawni ga sunan suna roƙon rahmana amma ba su taɓa gani na ba inda sun gane ni da ya za su yi wa yata'awwazuna min azabi wa lam yarawni suna neman kariya in kare su ga barin azaba na ba su taɓa gani na ba inda sun gane ni da ya za su yi afidu ibadi maghfuran lakum wa liman shafa'atun fi ya ku bayina kuwasi ku koma gidana ya fi muku duka baki daya ba ku kawai ba har wanda ma za ka je aikin hajji ma ya ce wani in ka je ka roki min Allah bukata na kaza in ya iya ya fadi in ma ya mance to Allah ya doki nauyi kowa zai biya bukatar shi amma da shartin wanda ya je aikin hajji nan Allah ya karbi hajjin shi al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine ranan arafa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace baka samu wannan ranan da yake Allah na enta bayi ga barin shiga wutan jahannama kamar ranan arafa banda lailatul qadr sai shi Abdullah ibn Umar yace naji mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa la yabqa ahadun yawm arafa fi qalbihi mithqalu dharratin min imanin illa ghafara Allah lahu ba wanda yake ranan arafa a cikin zuciyar shi akwai kwatankwacin jankiya shi na imani sa'annan yayi bautan Allah ranan arafa
sa'annan ya roke Allah laifukan da yake yayi tsakanin shi da Allah sai dai Allah ya gafarta mai zunuban shi duka baki daya shi wannan miji yace ya rasulullah li ahli arfa am lin nas ama wanga kyauta da Allah zai yi gafaran da Allah zai yi ga ga wanda yake sun je arfa kawai ne ko ne wanda yake ma suna gida bas iya sun je arfa ba annabi sallallahu alaihi wasallam yake ballin nas ama duk duniya baki daya duk wanda yake yayi bautan Allah gobe ya roki Allah biyan bukatun shi gaba daya Allah zai mai to shi azumi na gobe kamar yadda zamu bayani shi rana ne mai girma laifinka kuma kaka yadda goye ma ya kai ka roki Allah laifinka Allah ya yafe maka sai dai in kai da wannan gaba ko ko ka ci hakkin wani ko kai ma wani game game ko kai ma wani annani manci wannan shi in ka roki mai shi in yayi mai in ya yafe maka sa'annan a samu yanda ake so ya bar cikin mota na Imam Malik annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma ru'ya ash-shaytani yawma huwa fihi asbar wala adhar wala ahqar wala abyad minhu min yawm arfa wama dhalika illa lima yara min tanazzul ar-rahma wa tajawuz an-dhunub al-'idham annabi sallallahu alaihi wasallam yace babu ranan da shaytan zai zamo kankan ya zamo shi ba kowa ba babu ran da shaytan zai ga kunya babu ran da shaytan zai ga walakanci babu ran da shaytan ke ganin takeici ya kai ranan arfa ba don saboda koyi ba saboda in ya ga irin rahaman Allah da ke saukowa a cikin duniya shi ga kaman ko shi kawai zai shiga wutan jahannama sa'annan da gafuran da Allah ke yiwa al'umma saboda shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranan arfa daga arfa yayi addu'a yayi addu'a yayi addu'a manzo Allah yayi kuka sa'annan bayan wannan an tashi arfa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaje Muzdalifa yaje Muzdalifa yaje ya faya wurin Mash'ar al-Haram bayan ya siya Mash'ar al-Haram manzo Allah yayi addu'a tun manzo Allah na hawaye zuwa anjima can an ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuma dariya sahaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah mun ga da zu kana addu'a sa'annan kana kuka gashi nan yanzu kuma kana dariya sai yace abinda ya bani mamaki Allah ne ya kamanta min shaytan nake kallon shi lokacin da Jibril yace min Allah ya karbi addu'a na baki daya sai naga shaytan ahwa yahsu turab ala rasi gashi nan ya shika da gudu yana faduwa yana tashi yana diban turbaya kasa yana zubawa kanshi yana cewa wayyo kai tona wayyo kai tona don shi ni kawai zan saura cikin wutan jahannama fadahtu min al-khabith shi na fashe da dariya saboda abinda shaytan ke yi to shi wannan rana rana ne da yake Allah na karban addu'a sababun kana firin arfa ko kuwa a'a ba ka nan filin arfa ya ishe ni ya ishe ka rana kenan da yake addinin mu ya cika annabi sallallahu alaihi wasallam ranan arfa ya dace ranan juma'a ne bayan sallar asar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan taguwar shi yake ce mata kaswa mala'ika jibril yazo yace ya muhammad Allah wa in ce maka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina yau na cika muku addininku wa atmamtu alaykum ni'mati sa'annan kuma na cika muku ni'mata sahaban annabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam sun kace abinda ake nufi da Allah ya cika muna ni'ma shine Allah bayan yayi ka musulmi yayi ka ka dage akan musulunci sa'annan kuma ka mutu akan musulunci da kalmar la ilaha illallah Allah mun roke ka Allah ka sa mu mutu da kalmar la ilaha illallah wa raditu lakum al-islam dinan sa'annan yanga na yadda muku da musulunci shine addini wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min huwa fil akhirati min al-khasirin duk wanda yake ya kama wani addini ba addinin musulunci ba
to yana cikin masu hasara to shine Allah yayi bi annabi Ibrahim idza qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin lokacin da Allah ya ce wa annabi Ibrahim karun gobe musulunci yace na rungu musulunci wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub يا بني إن الله استفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون النبي إبراهيم شي ما ترى يا رش يتي الله يا ظلموك الدين شيني مسلمش كذا في وساك موتو باك أكم مسلمش مسلمش شيني الدين تود شي أنك تكا من الدين مو عبد الله بن عباس يتي حجم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ديك ياي وندمك يتي حجم بانقانا yace Allah yayi wani abin da yake bai taba yi ba kuma da wuya kuma irin wannan ya sake maimaituwa an ka tambaye shi me da me yake abu biyar ya faru wannan rana yace saboda idi guda biyar ya faru aka ce wani idi da wani idi yace na farko ya dace ranar juma'a ne dama mu musulmai mun san girman ranar juma'a sa'annan kuma ya kuma dace kuma ranar arfa ne kaga ranar arfa kuma ranar idi ne sa'annan na uku wannan rana ya dace yahudawa a shi ranar sallar su nawa kenan sa'annan nasara ya dace su ma ranar sallar su kenan majus wa'anda yake suna bautan wuta da sauransu su kuma ya dace ranar sallar su kenan yace walam tajtami wal ayadu li ahli al milal fi yawmin wahid qablahu wa la ba'da babu rana da yake an taba samu idin mutanen duniya gaba daya da akidu wa'anda yake suna da kyau da akidun da ba su da kyau duka a ce sun dace wannan rana saboda Allah ya karanta da duniya baki daya yau ga da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake yin haji ta karshe duk wanda yake bai rabu da addinin shi ya kama addinin annabi Muhammadu ba yayi hasara duniya yayi hasara lahira saboda shi afdalul ayyam yawm arfa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fiyin ranuka a cikin rani kun duniya cikin shekara duka baki daya shine ranan arfa wannan rana ana bukatar mutun ya ringa yawan addu'a a ciki sa'annan ya ringa yawan zikiri a ciki sa'annan ya ringa yawan ta karanta alqur'ani a ciki yakan yi baka iya ka karanta alqur'ani saboda halayyan da yake kana ciki ko baka nan gida ko wani amma zikiri dai da istighfari dai manzo Allah salati dai ko ina kake sa'annan mace da ke cikin al'ada ma ita kuma ba ta iya ta rika alqur'ani tana da dama ta yi wa annabi salati tana da dama ta yi istighfari tana da dama ta yi hailala لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير دون أبن ديك يا كمات أي دك باك ديا مشي كو باك ننشكين سلكي كنا دامن كي شهد باك ينسلى نيسا أنكم بذاك ركع القرآن بوري جمهور معلومة سأنكم بند وأنكم باين الله يوان صدقة قوبي دو قوبي هزو وجيبي وننقلقي واسادش توشي kana tattali ne yau zan bada na yau saboda albarkacin gobe annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'an da ni ya burge ni da ni da annaba wanda sun ka wuce gabani na shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir jama'a a saurare ni da kyau saboda muna da kuskure shi annabi Muhammad duniya bai dame shi ba yabon Allah kawai ya dame shi annaba wanda sun ka wuce ba abin da ya dame shi sai dai yabon Allah amma ni da kai banda yabon Allah muna bukatar gude jama'a ina faita ko wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina ulaika lahum nasibum wallahu sari'ul hisab Allah yace a cikin mutane akwai wanda yake duniya kawai ya dame shi ko da ma lafiya ba samu ba sai samu duniya wannan suna cikin fasara sa'annan a cikin mutane akwai wanda yake duniya ya dame su saboda rayuwar da ake ciki abinda za a ci a sha yau kowa ke cikin duniya
jadi gana munga tamu na muka tashi muna yara kana to wala kuma ana biya ne ina kyauta ne bola fa ana biya ne mana yanzu fa komai sai ka biya she ka biya ko lafiyan jikinka da in ka je hospital ma komai kaman banza ake yau fa ashe yana bukatar kai addu'a abinda zaka cika sha Allah ya sare maka so shi bayan Allah rana ne na addu'a duk abinda ke damun ka go daga darenka zaka fara fadi wa Allah har gobe har rana ya fadi har jibi ranar layya wannan ya kamata ka sa a cikin hankalinka kada ka ga wani ya ce maka wai ga addu'an da Annabi ke yi so shi kai wannan kawai zaka ringa yi kaka yi haka kada ka yi haka wannan kuskure ne jama'a mun ga fahimta fa ayyana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sa'an da mu fadi wa Allah Allah manzo Allah na sai ji Amerika ne ina sai ji Britain ne ina sai ji Germany ne ina sai tara duniya ne ni da kake bukatan wannan ba malami ba jahili ba sarki ba talakan sarki kowa na bukata saboda shine Sayyidina Ali kanin Annabi Muhammad yace addu'an manzo Allah yake yi kenan mu ma muna yi amma rayina ji rayina ji Sayyidina Ali yace shi rayin shi bayan kai كاي بي الله كاي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير كاي إيش أديمي يوا شيك شي اللهم عاتق رقبتي من النار الله كا أنت ويانا قبر شبا وتنجح النبا وأوسع لي من الرزق الحلال الله كا يلوتا من أرزكي أمانة حلال الأمة النبي محمد باقوة نكديني كديبة in ka ce kowane kudi ne kudi wallahi kai babban hasara wallahi tallahi kai babban hasara babban hasaran da zaka yi kaga yaranka in kai wasa in ka mutu ka bar musu haramu za su gadi kudin nan ya zama halali a wurin su amma kai za maka hisabi ranar tashin alkiyama so shi ne min halal sannan wasrif anni fasaqatal jinni wal ins sa'annan Allah ka kare ni ga barin miyagun aljannai sa'annan da miyagun mutane wanga shine addu'an da yake ya fito bakin Sayyidina Ali ni da kai ku mun san abinda muke ciki a cikin kumasi gidan kowa yanzu shede Allah ga miyagun mutane sa'annan kuma ga aljannai kuma to karoki Allah Allah ya kare ka dama haka Allah ya faɗi قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة إيه مين أقول سنة أشين الجنة سنة أشين متاني أي مين أقول دم بخصوص ما لسوتي وين دك تاريد كي يو لو كله شين وين دك كي إياه إذا ميكا توش علوم أن محمد بوبي أنا نا الدعاء sa'annan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da yin azumi gobe shi wanga wata tun daga ranar lahin da yake ya wuce ana botan Allah daiwa ciki a cikin su akwai azumi amma sunnan azumi mai karfi shine gobe wanda hadisin Abu Qatada da Imam Muslim ya rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam yake sawmu yawmu arafa يقفر سنتين ماضية ومقبلة وصوم عاشوراء يقفر سنة ماضية النبي صلى الله عليه وسلم ياتي أزمي نرانا أرفع ينا كنكري ليف فكان شيكرا قدابيو شيكرا ديكي يا وجي تشيكرا دلام وشك حضوك مساوين شيكرا فوشي دوان كنان الليف فكان كالله نايا في مكة jama'a muna kara farkar da ku idan aka ce Allah na yafe maka kaka duba tara Allah da yake kana yi wa Allah shine Allah ke yafe maka faru a'a wannan kananan laifin da yake baka san da zaman su ba duk Allah ya yafe maka amma babban laifi kariya game tara Allah da wani munafunci ba abin da ke kankare shi dai taubatun nasuha shi tuba wa shurutut tawbati annadamu ala ma fata والنية على ألا يؤودا كو أيوة على ألا يؤودا إلى ذنبي ما بكي عليه من عمري وأن يترك شرطا تواكي نان وان دون الماجري ديك يكرن آدري يا سيش دانا سني كان أبن ديك يا وجه
sanin da yin niyya ba za ka sake komawa ka aikata irin wannan ba sa'annan idan ma kana cikin laifi kuma ka rabu da shi in kana cikin tara Allah da wannan kafta in kana cikin gulma ne kafta in kana cikin munafunci ne kafta in kana cikin gamgame ne kafta sa'annan ka tuba sa'annan Allah ya karbi tubanka to amma shi azumin ya kankare maka laifukanka kanana sa'annan kuma addu'oyinka duka baki daya Allah zai karbi addu'anka wannan shine abin da zamu fadi muku a lokacin Annabi Muhammad ku shi jama'a kada wani yayi wasa yayi kwana gobe daga daren ga har zuwa gobe har zuwa jibi sa'annan gobe da dare ana ce mai daren sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahya laylatal eid la tamut qalbuhu yawma tamutul qulub duk wanda yake yayi kokari yayi bautan Allah a cikin daren sallah ranan da zuciyar mutane zai mutu ranan da na sani shi Allah ba zai sa shi cikin masu da na sani ba to shi yi kokari kai ka kubuta gabarin da na sani ranan tashin alkiyama sa'annan jibi ranan sallah ana buƙatan ka da abu hudu uku ina cikin masallaci guda kuma she in ka je gida ukun da ke cikin masallaci shine ka zo idi ai sallah ne ai sallah tare da kai inna atainaka al-qausa shike ne salli li rabbika wala hada wanda imam abu hanifa ina ganin sallar idi wajibi ne imam ahmad ibn hanbal shike ganin kaman fardul kifaya in wa'in su sun yi ya fada kan saura imam shafi'i da imam malik suke ganin kaman sunna ne mai karfi to shi ana bukatan ka da ka zo kai sallah na farko sa'annan na biyu ana bukatan ka da kai sadaka in ka zo masallaci na uku ana bukatan ka da kai addu'a in kana cikin masallaci na hudu ne in ka je gida kai me ka yanka abin layyanka al'umman annabi muhammad abdullahi mas'ud ya ce addu'an annabi muhammad ranan sallah yana cewa Allahumma inna nas'aluka 'ishatan naqiya Allah mu muna roƙonka ka rayar da mu rayuwa tsaftacciya rayuwar da yake ba tara Allah da wani rayuwar da yake ba darga-darga a ciki wa mintatan sawiya Allah ka sa mu kare duniya lafiya shine mutuwa mai takkiya kada mu kare duniya ana dan ana zalge mu bayan mun koma zuwa ga Allah wa maraddan daira mukhzin wala fadi sa'annan Allah ina roƙonka ka sa mu koma zuwa gare ka kada mu zama kaskantattu sa'annan kuma kada mu zama wanda yake za tona asirin mu ranan tashin alkiyama ka yi addu'a annabi mu annabi muhammad Allahumma la tuhlikna faj'a Allah na roƙe ka Allah kada ka karbi ran mu girshe in fita waje na kafin in shigo gida wai na mutu Allah ka mun haka nan saboda yani kana da bukatan da in ka kwanta ne baka da lafiya kana bukatan ka fadi wa yaranka kaza su yi kaza su yi kaza saboda kaga alamun mutuwa to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allahumma inni a'udhu baka min mauti al-kibar Allah ina neman sirri da kai ka kare ni gabar mutuwan jaki aka tambaye manzon Allah menene mutuwan jaki yace gaba da ya shi kana kino ya mutu ina neman sirri gabar wannan to shi shi annabi mu annabi muhammad saboda annabi rahma ne shi yace mutul fujra rahmatul lil mu'minin mutuwa gishi rahma ne ga mu'mini saboda yana bukatar ya fadi wa iyalan shi wani abu bai ya fadi musu shi Allah ya tausaya mai wala ta khudna bakta sa'annan Allah kada kama mu kuma girshe kana jima kana bautan Allah kuma in gafara ka jima kana bautan Allah yau ga kawai zaka wani laifi shi Allah ya kama ka wurin ne kama ya kabiranka ka san an yi bai ba ko ka jima kana bautan Allah amma rana dai ya zaka yi wani abu shi kaga kuma Allah ya kawo ka ta wurin ya karbi ranka baka taba shiga gidan giya ba rana dai ne kawai kace ta wurin shiga in ga inda giya yake kana tawa kana sawa bakin ka shi Allah ya karbi ranka manzo Allah ce to Allah ka kama mu irin wannan sa'annan wala tuwajjanna an haqqin wala wasiya Allah kada ka gaddau ta karbar ran mu alhalin haqqin wani na wuyan mu kamar duk wanda yake yana bi mu haƙƙi mu biya haƙƙin sa da mu mutu ya Allah
sa'annan duk wani abin da yake yana kanmu na wasu yake Allah ka sa mu yi mu iya mu yi sa'annan mu mutu inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan mu zo Allah ya ga addu'a ranan sallah kike Allahumma inna nas'aluka al-afaf Allah muna roƙonka kamun kai shine ana yi wa kowa na yi yanzu wake da kamun kai sai dai wanda Allah ya kiyaye shi jama'a kowa ya corrupt ba san wanda yake yana da mutunci ba to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to Allah muna roƙon kamun kai ka muna arzikin kamun kai wal gina sannan Allah ka muna arziki na wadatan zuci laysa al gina an kaswata al ard wa innama al gina bila nafs manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba wadata ne Allah ya baka duniya ba wadata shine wadatan zuci al qana'atu kanzun la yafna iswa da abin da Allah yayi maka ya baka wallahi taska ne arziki ne da yake bai karewa to shi Imam Shafi aka ce bai dokan diyan shi wance ya ba wani ya aure ta ai me kudi ne ai me kaza ne yace amitu matami ifarat nafsi ni nar gana kashe yani kodai na fa wushe na huta to shi iyaye na ku ringa roƙon Allah Allah ba mudatan zuci wattuka sa'annan Allah ka muna arzikin soron ka ya kai Allah wal huda sannan Allah ka muna arzikin shari'a annabi mu annabi Muhammad wa husna akibatil akhirati wad dunya sannan Allah ka sa karshen mu ya zama ya farkon mu kyau wanda shine addu'an annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa na'udhu bika min ash-shakk Allah ka kare mu ga barin shakka a cikin addini wa shiqaq sannan da yawan sabani a cikin addini wani ya ce kaza wani ya zagi wani Allah ka kare mu ga barin shi inji annabi Muhammad inda manzo Allah na kuma shi yau shi ga lalle ku ga addu'ar shi nan ya gudu wani ne ba zage shi kowa bai yi wuce a zage shi ba an zage kowa fuji ba kowa bin da ga dama wariya Allah ka kare mu ga barin yi don a gani eh Allah Allah wata kidi mani manna yin ganna yi don a gari ne ka sai shi Allah ko to shi Imam al-Ghazali ya ce iya wa ulumuddin littafin gabare ya ce ba abin da ke da sada ya kai yi saboda Allah wallahi ba abin da ke da sada ya ce ni ma ina zanen da ban sani ba ko ba saboda Allah ni ma nake yi subhanallah wa sum'a sai mu zo Allah ya ce Allah kare ni gabarin ayi don aji na ni don aji Allah kare ni won ga duka kare mu sai ya ce ya muqallibal qulub Allah kai ne wanda yake na juyar da zuciya لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب هدول مزو الله يكنا الله كذا كذا تزوجي أم بايعني كذا كاشي يدمو سأنا الله كم نتكو الرحمة هذا قريبا وننشيني أبن دكتور بعدين أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان شيء أبن دام فجيه مكو جوبي أنا أرفع مزابين إمام الشافعي مزابين إمام أبو حنيفة mazhabin imamu ahmad ibn hanbal gabadayensu da gobe sunnan takbiri ke yin karfi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu kuwa allahu akbar allahu akbar kaman dike kun san ana yi dai haka nan za a yi har zuwa ranar juma'a lokacin la'asar da an kare sallar la'asar ya kare saboda in ka lissafa jama'a in kana gida ka lissafa daga mun samu sallah 23 ai gobe ranar arfa muka soma daga asuba zuwa malamci biyar kenan ko sa'annan ranar talata don kashi ai ranar sallah kenan daga lokacin sallar asuba har zuwa malamci shi ma biyar kenan ko shi ma mun samu goma kenan ko sa'annan ranar laruba tun daga asuba har zuwa lokacin sallar isha mun samu nawa kenan mun samu goma sha biyar kenan ko sa'annan ranar alhamis tun daga asuba har zuwa lokacin lisha ai mun samu 20 kenan ko sa'annan ranar juma'a daga asuba zuwa ga lokacin sallar la'asar ya zama me ya ai zuwa daga asuba zuwa ga sallar la'asar ai uku kenan so kuma fidda guda biyu to shi lokacin nan wayan ga lokuta da yake ana ambaton Allah kenan sai dai Allahumma mazabin mu ne mazabin malikiyya wanda yake mu nan ga West Africa mun fi aiki da shi shi muna yin kabbara ne sallah guda 10-15 shine yana farawa ranar talata lokacin sallar azhar har zuwa ranar juma'a da asuba shi lokacin juma'a ba a yi saboda shi an samu sallah guda 10-15 to shi wannan takbiri kowa da yanda yake yana yin shi kabbara ake bukatan kai
Imam Shafi'i kaman Masar hakan ga su suna da kabarin da yake sun saba yin shi saboda mazhabin Imam Shafi'i amma mazhabin Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad bin Hanbal da sauran malumma kabarin yanda ake yin shi Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Amma Imam Shafi, in ya fadu wanga, sheki Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, La ilaha illallah wahda, sadaqa wa'ada, wa nasara abda, wa azza junda, wa hazzama al-ahzaba wahda, La ilaha illallah, wa la na'budu illa iya, mukhlisina lahu ad-din, wa law kariha al-kafirun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammad, wa ala ansari sayyidina Muhammad, wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad, wa sallim tasliman kathira. Duk wanda yake yarabna Misra, ya san yanda muke yin kabbara muke yanda ga Misra, wanga shine mazhabin Imam Shafi'i. Amma nan ga mu saba da shi ba. So shi koya kaji mutun na kabbara. Ka duba kabbara yake ko ba kabbara yake kaga baka ce yayi bid'a ko kullu bid'atin kuma ko kullu dalalatin kuma faje ne so da mun riga mun saba kuma shi wa islam ya ta dubi fa sai yakuluna hadha ifkun qadim idan mutum bai gana ba shi ke wannan karya ne to ba haka ake yi ba wannan shine shari'an annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam akan haka zan aje karatu na nan ga shi mu gode lai saboda wayanda ke waje wayanda kuma za su doki nauyi saboda muga kuma abinda Allah zai sabon sati in Allah ya kai mu zamu koma kuma tafsirin mu ci gaba da tafsirin alqur'ani da yake muna yi Allah ka iya mu Allah ka kauna asiri Allah ka maimaita mu iyayen mu da kakanni Allah ka cikin lafiya so akwai ta yar wata da yake bata lafiya ina roƙon Allah Allah ya bata lafiya Allah ka bata lafiya duk wanda bata lafiya Allah ka bata lafiya yan waye mu dake kasan waje kuma muna muku fatan alkhairi na'am ya kuma yake iya zuwa kan layi 0322 495 497 idan in kaga an kawo mazahib ba ambaci wani ba to yana tare da jama'a ne to shi ana fidda wanda yake ya kawo nashi daban ne so shi yana tare da mazhabin sai Imam Abu Hanifa sa'annan da Ahmad ibn Hanbal na assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah alumma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sallah bautan Allah ne duk wanda zaka bi shi sallah hankalinka bai kwanta ba ka bi sallah kowa ne ko da shi ne imamin makka in dai hankalinka bai kwanta da shi ba to ba za ka bi sallah ba wannan shine abinda malumma sun ka faɗi haka ce ne ko balle ma kana mai shakkan kuma yana tare da wani abu daban ai ba za ka yi ka bi sallah ba haka ce ne ko don ana son nasuwa a cikin sallah ko shi abin da ke nan ke na assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah Amin.
me gida yankuri don Allah akwai wannan usbayin nan kabaru su yi shirin yankuri kuma yayi sauri magana shi wannan noise na bayan kan nan ya na sallallahu alaihi wasallam so sai ko ba Masha Allah wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addini sharwal ala da sharwal adnan shine akwai babban wanda yake da shari'a shine Allah sannan akwai karami wanda yake da shari'a shine annabi Muhammad wayanga mutane biyu way afwa wayanga suke da addini guda mutun ne guda ba mutun ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk abin da yake ya kamata mu yace mun mun ahdasa fi amrina hadha ma laysa min fawrad duk wanda yake ya kago wannan ba cikin addini wanda yake bai da asali cikin addini jama'a wani abin da bai da asali ba san shi ba fago a cikin addini in ya kawo to ba za a karba ba sa'annan nabi idan mucin na dawon musulmi ne kamar irin ka yana cewa shi musulmi ne ba za ka zage shi ba za ka lallashe shi don kai kira kake zuwa ga me zuwa ga amma ba za ka zage shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutanen makka da suka kiya shi Allah yake kace musu wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin ko ya an kai dai da yamu na kan gaskiya inji annabi Muhammad ko ya yamu da yamu na kan gaskiya kaga ya zage su bai zage su ba sayyidina ali manzon Allah ya aike shi da kasan Yaman yace wai inje in yake su ne in takkashe su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a ali ba haka zaka yi ba ka kwantar da hankalinka ali je ka lallashe su لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من عمر النعم جاي متاني دارين نكوا يشي بي إيمان دكيبا قال الله شيث ذكو دا قسام متن ديا يا فمك الدنيا دا بين دكي چكن دنيا زاجي يا كاوانا يا بيا وقاتن دا نجم يجد مهند محمد سو شي إمو منا غني منا كن غسكيا وند بي كن غسكيا مو يكا ما تبول الله شيش شي يكا ما تيرنغ زاجي مو منا يحن كوري ونه شيني الدين النبي مهند محمد نعم واجي كالله Number team, 0553-092211 0553-092211
Allah kai sauri don lokaci mu ya kai. Hello. Yanzu malam kana jira ko bari a baka lambar malam in yazo ka kira shi office ya maka bayani saboda wannan maudu ai kaji maudu ba shi lambar malam saurara zanan lambar nan 0266 hello to e kare fa 0266 536 0 82 0266 536 0 82 sannan jama'a saboda Allah Hausawa banza ba ta rogo kun ga wa'azin ga da ake yi ana sauraron malam kwarai godoke shi akalla koda mutum 1000 ke sauraron malam da gida da waje duka to akalla in mutum 100 ba suka ba malam wangwar su ji ma ya biya mishi kudin wa'azin ga na wata daya mutum 100 ko baka gane ba to amma mallan Allah ya bar mana kai Allah bai barin mutum wallahi Allah bai barin mallan Allah bai taba barin mutum ba ka gane ko jama'a ku taimaka saboda in muna jin dadin abu sai mu taimaka akwai wasu ababan da ake yi a television a radio muna daba dakunan mu muna aika sakon kudi ka gane ko in na ce kudi kuna fahimta Airtel abin ganga credit ai kudi ne ko bundle kudi ne mutum ya zauna dakin shi wuri guda yayi chatting wo bundle kaman 5 CD 20 CD ya kare to amma ka turo wani 2 CD 5 CD kan mobile money ga ba wani abu bane don haka jama'a don Allah a rinka taimakawa ka saki nana ta lambar nan na mallam da lambar mobile money 0553092211 kwatar da hankalinka 0553092211 madalla ka aika ba da sai ka ce wani abu ba kai dai ka kira ka ce lambar ku na kaza ke ga eh sai ka turo ba da ma ka ambaci sunan ka ba kaman dan malam yayi magana Allah tabbatar da alheri na ji lokaci ya kai aiko to muna roƙon Allah Allah ya sauna sai